ku ce za ku dama ku sha. Magana ta ƙarshe shine kira na ga gwamnati, shi kuma abin da yasa ban yi ba dan nayi dazu, to sai naga in dada yi a wannan din ma. Su kiran su kullun gwamnati kashe shi, gwamnati ana shi karatu, gwamnati taushe da haƙoƙinsa na ɗan ƙasa, ba shine ba? Gwamnati ana shi karatu, gwamnati fasa makarantunsa, gwamnati kwace filayensa, gwamnati rushe gine-ginensa, gwamnati kashe shi. To ni kuma ga nawa kiran, ina cewa gwamnati ƙara musu filaye, inda hali gina musu, makamai da kika ba su inda sama da su daɗa musu, allowance da kike ba su ƙara musu inda hali. Amma ki mun abu ɗaya, ki haɗa ni da su mu zauna muƙabala. Kuma ba rainin hankali ba wasa da shi. Duk wanda ya fito ya yi maganan nan a matsayinsa na babba a gari zai tunzura min gari, to a yanzu zai nuna wa 'yan gari shi babba ne. Umaru da yake zagin ubana, ba da ubana aka yi Hunainu ba, saboda shi da ubansa aka yi. Ba zagin ubana ne mafita ba, ayyana min zama da shi, ƙaryar da yake cewa anai mahaɗini da shi ya tabbatar min da ƙaryar. Na furkan mai cewa ko a ɗau mataki ko su ɗauka, mai kake jira ba ka ɗauka ba. Amma kafin ka ɗauko da mataki mu zauna ni da kai, da suke cewa duk sati da sabon da za a zaga, kawo zagin duniya ta ganmu ni da kai. Fara tabbatar da zagin, sannan ka faɗa wa gwamnati me za ta yi min na hukuncin zagin da ni. Ca nake karatun nan da nake duk watannin nan akan zuhuri ne da ya ce zuhuri malamin Allah ne, ca nake duk karatun kenan na ce mutumin da ya ce gawa annabi ta riɓe tana wari aka binne shi ne malamin arziki. Dalilin ƙiyayyata ga zuhuri ba kenan, amma kun ji sun bi ta kan wannan. Har gobe zuhuri ne mutumin arziki, ni da nake ci an binne annabi yana ƙanshi, ni ne mutumin banza a gunsu. Tare na faɗi gurin nan sun gani sun tabbata ya faɗa. Duk almajan da suka yada irin su a araju, irin su waki'u, irin su Sufyan bin Uyayna da suka yada wannan kazamar magana ta magana canjawar jana'izar ma'akin Allah, dukkan almajiran zuhuri ne. Kuma ta nake karatun da ake kai kenan har yanzu, shine muka gangaro za mu gama mu koma sabon lissafi. Kai kana da ta cewa ya wani kunshe waki ya naɗa wani gamman banza aka, in ka isa malami mu zauna da kai ka tabbatar min da sabon da na zaga. Kwanan na ya ce sabon shashin su ba sa ƙarshen shashi, na nuna mai bakin bai iya jawo, na gyara ma bakin neman lirabi, na fitar mai da ƙawa'idu na arabiya. Ƙaryar banza da iya yi, an je an yi digiri 3, amma ba ka babbance kazaba da mufta'alat na kazaba ba ka san su ba. A da'awar ilimin da ƙarya da iya yin da kuke da ci da shi, mu zauna shi ma a sashi na furkan. Ya nuna kansa ba wata isa da kake da ita, bayan yanzu kai maganar ka nuna na isa kai magana ta, a zama da ni ka ce yara za ka sa, ni ma ina da ɗaliban da zan sa inda kuma su fata-fata, ko su ɗin na da ɗaliban da za su ƙure su. Amma magana ake tafka fito da kanka in fito da kana, don mu nuna duniya mai mun yadda da aƙida. Kulta alu na duk abu na ana wa abu na abu wa amfus wa abu na ana wani sa'ana wa amfusa na Allah ya ce wa amfusa ko sun manabtai wanda ta Allah na ba maganar wani wakilci. A furɗan kai kawo da kanka kai magana ana zagin zabai, duk isar ka sai an tabbatar da laifi kafin a yi mun hukunci. Mu zauna ka zaɓa ka darje maudu'in da ya ma, ni kuma nuna ma aikin banza.